Na leƙa ƙasa na yawo na dakata na zauna na yi al'ajam na kuka akan busa haƙin tallaka. A daidai lokacin da ɗalibai 'yan jihar Kaduna ke kukan ƙarin kuɗin jami'a, gwamnatin Kaduna ke ci gaba da tilasta ya an biya ko mutum ya ajiye karatu saboda da'awar rashin kuɗi. Sai ga shi gwamnatin ta ofishin ayyuka na musamman wata bankaura da bahallatsa ta faru, inda za a saka lalitar jihar Wawan naira miliyan 25 lakadan ba ajalan ba, da nufin cin tantakwashi da kayan sanyi a wajen shagalin bikin haihuwar tsohon tsigaggen sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi. Oh, lalle mutan Kaduna, domin dai matukar ba a sutale Sunusi daga jiharsa ba, haka zai ci gaba da aiki buƙatar yi wa lalitar su sabe da kundatsa. Domin haka yi wa tanda kuɗin fadar Kano lokacin yana kan karagar mulkinsa. Na leƙa ƙasa na yawo na dakata na zauna na yi al'ajam na kuka akan busa haƙin tallaka. Yau Kaduna na leƙa domin taya kakata da sauran 'ya'yanta jaje bisa ibtila'in da ya same su na yadda gara ke ragaɗe musu algarara. Bayani ne kan yadda tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido Sunusi ya kaka gida a fadar Kaduna 'yan kuɗaɗen da ya kamata a bari a magance musu 'yan ƙananan matsaloli, ya zaɓa a yi masa aiki da su domin jin daɗin walwalar rayuwarsa sauran talakan jihar Kaduna ko oho. Sunusi Lamido Sunusi a karnin baya idan ba a manta ba, lokacin rawani na kansa saboda ƙwarewa a katika da gilli da neman suna da nuna kishin talaka. Ya sha sukan lamirin gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari cewa tana ciwo bashi ba ƙaidi. Haka ma gwamnatin Kano ya mata gugar dutsen guga kan aikin layin dogo, matsayinsa na mai da'awar kishin talaka. Ashe tsaban neman suna ce ba da gaske yake yi ba ko kaɗan, duba da abin da ya faru, domin wayar gari aka yi ma'aikatar kuɗi ta jihar Kaduna ta karɓi sammacin bazata na naira miliyan 25 da nufin za a yi amfani da su wajen shagalin birthday na tsohon sarki Sunusi Lamido Sunusi. Da fari na ɗauka idanuna gizo ke yi na sake duba takarda a tsanake wanda ke da'awar kishin talaka, amma ya bari a kwashi kuɗin al'ummar jihar Kaduna har naira miliyan 25 ba cas ba as ba inda ya fito ya kalubalanci wannan al'amari, wanda waɗancan kuɗaɗe za a musu kisan mummuke ne a rana guda wajen shagalin bikin birthday nasa, wanda a baya ke tada jijiyar wuya kan talaka, amma a yanzu ya aminta babu ne ba horo a dakawawar kuɗin talakan Kaduna wajen yi masa ajan birthday, taron biki mara asali, taron shukar dusa. Wannan fa shine Sunusi, da haka yanzu sai ku gane, ni dai na gane na bata can. Na leƙa ƙasa na yawo na dakata na zauna na yi al'ajam na kuka akan busa haƙin tallaka. Na leƙa ƙasa na yawo